Allah muna roƙonka duk rahamar da kake a wannan wata Allah ka sa a yi mana, duk jin kan da za a yi a wannan wata Allah ka sa da mu, waɗanda za a yanta a wuta a wannan wata Allah ka sa da mu, duk alherin da Allah yake saukarwa a wannan wata Allah ya sa da rabon mu, duk arzikin da Allah yake sauka a wannan wata Allah ya sa da mu a ciki, duk waɗanda ake yantawa daga wuta Allah sa da sunayen mu a ciki, kowane dare Allah yana yanta mutane a wuta Allah ka sa da mu a ciki. Allah muna roƙonka halin da muke ciki na kunci Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka shiga lamarin mu, Allah ka yaye mana fatara da yunwa da tsiya da talauci da tashin hankali da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka yi mana albarka, ka wa matan mu albarka, ka wa ƴaƴan mu albarka, ka wa kasuwancin mu da sana'an mu albarka, da ayyukan da muke Allah ka musu albarka. Allah shiryayyun mu ka ƙara musu shiriya, kangararrun mu Allah ka shirya mana da su, masu ƴaƴa masu tarbiyya Allah ka rike musu tarbiyar su, masu kangararu Allah ka shirya musu da su, wanda ba su da ƴaƴan Allah ka ba su masu albarka, masu su Allah ka yi musu albarka, wanda suke kasuwanci da masu sana'a da masu aiki da masu mulki duka Allah ka tsare, ka ba su dama su aiwatar da abin da ka ba su cikin abin da zai jawo musu yardarka da kuma shiga aljanna. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka Allah ka sa da rabon mu a ciki.